bazum Allah shi maka abu da kai muna. Sai bazum Allah kama ma shugaban ƙasar Nijar. Sai bazum abun da kai muna ba za mu manta ba mu kai muna. Sai bazum Allah shi kaɗai ya san abun da kake ta yi muna. Ƙasa ana taya maka abun kai sai wanda ya yi gado. Idanu ba su kallon aikinka Allah kaɗai ya sani. Sai bazum sai bazum sai bazum sai bazum sai bazum hasada take Allah shi ne ya yi muna. Tsarki mun samu kasan Nijar mun musulmai ne babu shakka. Alkhairi ya zo wanda ya yi muna shi kaɗai za mu ambata. Makwabta suna ta kwaikwayon yau abin da kai kake. Gari an ce in gaishe ka Kader ba za ni manta ba kodai. Sai bazum sai bazum sai bazum sai bazum Allah shi kaɗai mun kasa gaban mu kasan Nijar ba ma shaka. Gari ana kira sai bazum yau za ni saka su. Kossori an ce sai bazum ba za ni manta ba haka. Yalle sai bazum Kajaye sai bazum Kolowa sai bazum Iskita sai bazum ka sani ni ba za ni